Assalamu alaikum masu kallon mu. Fitaccen mawaƙin nan Naziru Sarkin Waƙa ya ba wa Fati Sulo har naira miliyan 1 domin ta ja jari. Dama ta ce talauci ne, ga maganan nan daga bakinta. Gani ga Sarkin Waƙa Naziru. Na gode, Allah isaka da alkhairi, ya bani naira miliyan 1. Dama harka ce ta tebura, kuma babu wanda bai san ta ba. Me ake kira haka? Tebura? Ta inji. Na natsu wallahi. Wallahi Allah da rashin kuɗi kenan. Wallahi na riga na faɗa, na ce wallahi ba abin da yake da. Na riga na ga ni ga sarkin waka. Komai ya wuce. Ka yi haƙuri sarki, wallahi na yi maka hau. Kuma ka ce min ka yafe min, alhamdulillah, na gode ma Allah. Wannan ma arziki ne a rayuwa ta duniya.